Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau na sake dawowa dangance da wani bidiyo wanda yana da amfani ga waɗanda suke amfani da WhatsApp sosai. To kuma musamman zan yi bayani ne akan WhatsApp, akan wani sirruka wanda ba ku sani ba ko kuma in ce sauranku sun sani saura ba su sani ba. To ita dai WhatsApp, idan yau kake cikin wannan channel muna buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, kuma muna buƙatar ka yi mana liking don ƙara ƙarfafa mu akan sako wasu bidiyo kuma da samun sababbin bidiyo kanmu. To a yanzun dai za mu shiga bidiyon a taƙaice. To daga farko ga WhatsApp, ita WhatsApp ɗin ana ce mata How WhatsApp. Ita ga ta kamar misali a ta farko haka. Al misali mun buɗe. To kamar misali kamar haka, ga mutum ya shigo WhatsApp ɗin. To yanzu kai ne ana shiga WhatsApp ɗinka, ana leƙa ma WhatsApp. Ba ka son ana ɗiba maka WhatsApp. Ba ka son ana shiga. Ana shiga a maka leƙen asiri. To ƙara za ka yi. To daga farko dai mutum abin da zai fara yi zai danna waɗanga. Kamar misali zai danna wurin waɗannan 'yan ɗigoguwan guda uku. To sai ya danna su. Idan ya danna su sannan kuma sai ya komo sai ya danna nan kuma. Kun gani? Nan zai danna sai ya shiga. To yanzu daga nan kuma sai ya zo sai ya sake danna nan. Sai ya danna wanga wanda kuka ga nayi wannan alaman. Sai ku danna shi kamar haka. Kuma sannan sai ku sake danna nan. Nan kuma za ku danna. Sai ku shiga kamar haka. To idan kuka shigo sai ku jawo ƙasa. Idan kuka jawo ƙasa sannan kuma ga wani abu wanda waɗansu ban san ko sun san shi ba. Waɗansu sun sani waɗansu ba su sani ba za a ce. Idan kuma kana da lambar da ka yi bloke ko ka yi bloke ba ka san ka yi bloke ba, to kana zowa ta wanga yanki ne. Ga shi nan kuna gani contact block kamar nan. Idan ka shiga kun gani wannan lamba cewa an yi bloken ta. To idan kuka danna ta kamar haka, da inda kuka sake danna ta kamar haka, to shi ke nan an yi debloken ta, an buɗe ta. Ma'ana da zarar kuka sake danna ta, kuka sake danna kamar ya gashi kun ga debloken. Kun gani debloker? To kun gani. To in kuka danna shi ke nan an buɗe. To kamar haka ni ba na son in buɗe. To yanzu dai na fito. To idan muka jawo ƙasa gashin nan kun ga an nuna inda za ku kile. Sai ku sake danna wanga wurin kamar haka. Kun gan shi nan? To nan za ku danna wanga wurin. To sai ku danna haka. To ga shi nan an ba ku dama da ku buɗe, ku yi ma abun izini wannan kilen da ya hau bisa kilen da kuke so. Sai ku kunna shi kamar haka. To ga shi nan sai sun ka ce idan da wayarka tana da amfront kamar abin da ake sa hannu haka misali, sai ku yi haka. Shi ke nan kun sa. Kun gani? Yanzu ga shi ya shiga ke nan. Sai mu dawo kamar haka. To ke nan yanzu mun kile wayarmu ta hanyar yatsa hannunmu. Kun gane? To shi ke nan yanzu mun kile ta wayarmu yanzu ta kilu. To yanzu alal misali sai mu fito. Yanzu sai mu ce za mu shigo WhatsApp ɗin. Sai mu gaya za ta yi. Yanzu ga shi mun danna. Kun gani ko? Ta kile. To wannan kile ke nan ma'ana ta yi muku maganin masu leƙe-leƙen asirinku. To yanzu da zarar kuka yi haka kun gani ta buɗe shi ke nan ga su shigo. To yanzu duk da haka ya kasance kana nan kana WhatsApp. To kuma ba ka son ka liƙe WhatsApp ɗin duka. Amma akwai
wata ko wani wanda kake wani sirri da shi wanda ba ka son wani ya sani. To za ka shi ka kile yadda wani ba zai yi maka leƙe ba tsakaninka da shi. To wannan sai ka sake shigowa kamar haka. To ku shigo kamar haka. Yanzu kun shigo bisa number mutum. To yanzu ina ne za ku danna? Har yanzu sai ku danna wurin ƙyan wannan ɗigon guda uku. To kun danna nan sai ku danna nan. Idan kuka danna nan sai ku zo sai ku danna wanga wurin. Kun gani ko? To nan za ku danna. Sai ku danna shi kamar haka. Idan kuka danna to gashi nan sai muku tambaya guda biyu, guda uku wane irin kile za ku sawa. Wanga na farko pattern yakin ko kuma na code fin na ma'ana lambobi ko kuma na empreinte na yatsun hannu. To alal misali sai mu shiga wannan. Yanzu mun shiga wannan sai mu sa kamar misali haka 1, 2, 3, 4. Mun sa kamar haka. Sun ka ce sai ka sake maimaitawa 1, 2, 3, 4. Yanzu mun sa wannan to shikenan yanzu ku bari sai ku gani sai mu shigo. Yanzu gashi mun fito. To yanzu mu ce za mu gwada shiga ciki ku gani. Gashi. Kun gani? Ya liƙe ko? Bayan da za a yi me ake cewa ya buɗu. To yanzu mutum kun ga kun yi maganin wanda yake leƙa muku asiri cikin WhatsApp. To sai ka danna wannan kamar haka kamar nan kamar nan. To gashi kun ga ya buɗe. Yanzu kai kaɗai za ka ganin abunka. To idan kuma za ka sauke har yau za ka sake koma inda dai ka danna nan za ka danna. Gashi sai ku sake maimaita lambobin da kuka sa kamar haka. Gashi. To shikenan yanzu in muka dawo yanzu gashi mun shiga. Kun gani kamar haka mun ƙare da shi kenan ya buɗe. To idan mun buɗe shi to idan kuma na WhatsApp ɗin shi ma babba shi ma muna son mu buɗe sai mu danna wajen waɗanga ɗigogon guda uku wanda dai muka sake shiga in. Yanzu mun danna su kamar haka. To sai mu koma nan parameter. In mun shiga parameter sai mu shiga quant. In mun shiga quant sai mu dawo wajen ɗan kile wannan alamar kile sai mu danna. Sai mu sake dawowa nan ƙasa. Idan muka dawo ƙasa haka shikenan. Yanzu in muna son mu fidda shi za mu yi sai mu danna wannan. Mun danna wannan shikenan mun sauke shi sai mu dawo haka. Kun gani gashi nan deactivate mun sauke kenan deactivate. To yanzu in muka dawo sai mu fito wannan. Mu sake dawowa mu hita haka. Yanzu mun hita gashi mun dawo. Kun gani? Kun gani babu wani kile duka. To haka mutum yake yi idan yana so ma'ana ya liƙe maganin ƙyan masu leƙen asiri. Kuma na ɗai wannan WhatsApp ɗin kuma idan kana son ma alal misali kana can kana shiga cikin YouTube ko kana shiga cikin Vidmat kana yin wasu abubuwa daban kuma ba ka son a ganka a link. Don wani idan ganka a link zai iya cewa kamar ka ƙyale shi ne. Kana nan a link kuma ya yi maka magana ba ka mai magana ba kana can kai kuma kana bincike. To za ka yi ka magance wannan mutum ba zai san ba zai kwata-kwata babu wani message ɗin zai shigo kuma babu wanda za ka aika ya je za ka tsaida ma'ana kamar mode avion. To sai ku danna kamar haka. To kuka danna kamar haka gashi kan danne. To kun ga network in ya kile. To ma'ana dukkanin aikin da za ka koma ko da za ka fita WhatsApp ɗin ka koma can gefe kai ta harkarka. To WhatsApp ɗin babu wani message ɗin da zai shigo ko vocal babu kuma message ɗin da kai ma za ka aika ya je. Shikenan ka ce sai ka kai ta harkar gabanka lokacin duk ka ida ka dawo sai ka sake kuma danna wannan wurin. Idan ka danna wannan wurin to shikenan ya buɗe kun gani yanzu in mutum hau da network komi zai zo yanzu message da komi duk gaba ɗaya zai zo kamar haka. So shikenan sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba.